شبكة رواد التميم تقدم. يا أهل بيت رسول الله. ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku duk sanda aka ɗaura sabon shiri. Sahabatul Kiram TV haku ce. sannan alfasalin rabi fasali na hudu zai magana akan sha'airul husainiya. sha'air take na abin da ya shafi husainiya ba a taba samu ba a cikin alqurunul mufaddala. yana daga cikin tambayar da babu wani dan shi'a da zai amsa maka ita a duniya. ka ce masa dan Allah a cikin ahlul baiti tun daga kan Ali bin Abi Talib har zuwa kan Mahdi al-Muntazir wa ya taba gina husainiya a cikin su? shi da Imam Husainin bai ba, Ali bai yi ba, ko Hassan bai yi ba, shi ma Husainin bai ba, Ali Zain al-Abidin ba wanda ya taba gina husainiya. shi yasa zaka ga husainiya a gurin su tafi masallaci muhimmanci. to zai magana al-mabahas al-awwal, bincike na farko ash-sha'air al-husainiyya. sha'air al-husainiyya tuqusun hanya ce lam takun ala ahd al-a'imma, bata kasance a zamanin a'imma ba. المبحث الثاني الشيعة سيتحدثون بدعة النياحة da sannu za su farar da bid'a ta kuka wallatmi da mari, ko satuhdithuna bid'atin niyaha da sannu za ku farar da bid'a ta me yastahdithuna suna farar da bid'atan niyaha bid'a ta kuka wallatmi da mari. المبحث الثالث bincike na uku zai magana akan fatawa kibari ulama shi'a. fatawar manyan malaman shi'a tujawwizu al'amala wacce take halatta yin aiki bi bid'atin niyaha da bid'a ta kuka walladmi da mari wa ghairiha da waninta. المبحث الرابع bincike na hudu zai magana kuma akan adamu jawadi tadbir, wato halaccin yin tadbir. me at-tadbir? shine huwa darbu a'la ar-ra's bis-suyufi, shine mutum ya samu kansa da takobi ko kaya sharba masa. ba kuna ganin suna yin haka ba? to zai magana akan adamu jawaz at-tadbir, rashin halaccin yin haka. mutum ya dauki makami ya datsa ma kansa. wa darbi salasili, da duka da sarkoki iza wajaba, idan ya wajaba hatka hurmatit tashayyu, wato keta alfarmashi an ci. الفصل الخامس فصل نبي ذي مغنى عن الشعائر الحسينية. wannan shi'ar take abin da ke nuna alamar addinin shi'a da sunan husainiya muharramatun bi riwayat shi'a, shi kan haram ne da ruwayan in shi'a. muwafaqatan ta dace li ahli sunnati ga ahli sunna. wa fihi akwai thamaniyatu mabahis, bincike takwas. al-mabhath al-awwal hurmatun niyaha. hatta fa addinin shi'a abinda yake rubuta littattafan cewa wannan kukan da ake haram ne fa, ba sana zaman makoki ba. sai a ce wa an yi ko 7 ne ko 40 ne ko da sunan wa al-imam Husaini. sannan al-mabahas ath-thani hurmatul ladam, haramcin mari da ruwayoyinsu. al-mabahas ath-thalisu lubsus sawad, haram ne sanya bakaken kaya fi ashura a cikin littafansu ba. sannan al-mabahasar rabi kalimatun ila khatib, kalma zuwa khatib. al-mabahasar khamis bincike na biyar an-nisa'u, alaƙar mata wal husainiyat da husainiyat. al-mabahasar salisu man al-kadhib, waye makaryaci? muhammad baqir sadar am tijjani ko tijjani samawi. wani mutum ne asalin sa dan tunisiya, yana da awa cewa shi dan tijjaniya ne, an gane. saboda haka daga baya wai yana kan tafarki na ahlus sunna kamar yadda ya faɗa, amma an bincika a tarihinsa da ya ci ya yi karatu a jami'atu zaitun da ke tunisia, an ji an samu ƙarya ne, ba inda ya wannan karatu. kuma wai Bukhari da Muslim ba bai san su ba, kuma yana malami babba. sai da suka fara tattaunawa da wani, sannan ya sai Bukhari da Muslim da waye da muwadda ya fara karantawa a mota. shi ne daga ba sai ya gane cewa tabarkin da yake kai batare shi ne, sai ya rubuta littafin sun mata daitu, sannan na shiru. sau da haka za ka ga suna wallafa littattafan da turanci ana raba. akwai littafinsa shi'ahum ahlus sunna,
akwai littafin sa'ira fil haqqa, akwai la akunanna ma ta'alam. Amma Usmanul Khamis sun yi munazara da shi a tashar mustaqilla da ke Ingila wajen halka 12 suka yi da shi da wani albalushi dan Iran, wanda daga ƙarshe Usmanul Khamis ya tona masa asiri, ya faɗi wasu maganganu a wasu muhadaratu. Aka zo zaman Usmanul Khamis ya ce ka faɗa, ya ce bai faɗa ba, kawai sai ya play din magana, ya ce ka faɗa. Fa buhitan ladhi kafar, sai ya rasa yadda zai, ya ce bai faɗa ba, sai ya ce to bara kunna ma muryar ka kaji ka faɗa, ya faɗa. To wannan shine Tijjani Samawi. Da Usmanul Khamis ya haɗa littattafansa guda 4, Shi'a umma ala sunna, fas'alu ahla dhikr la akunanna ma'a sadiqin, thumma tadaitu. Yayi mai raddi a littafi da ya sa musu suna Kashful Jani an Muhammad Tijjani Samawi. In ka karanta littafin, kana karanta littafin da aka fahimci cewa da gaske yadda Malam Usmanul Khamis ya faɗa, kasurgumin shirkeken tikeken jahili ne, da gaske ne. Malam Usmanul Khamis mun haɗu da shi akwai, amma Allah bai kaddara mun yi doguwar tattaunawa da shi ba. Sannan al-mabhath as-samid, bincike na 8, ash-shi'atu wa inkaruhum sawm ashura. Yan shi'a wa inkaruhum sawm ashura, da inkarin da suke ga azumin ashura, ba ana yi ba. To inkarin da suke, shin wannan azumin har a littattafansu ya tabbata